idan ya kasance kai kana son siyan waya iPhone ne to wannan bidiyo naka ne, in ko kana son waya mai kyau ne to dai shi ma wannan bidiyo naka ne. M-Host 17 Pro Max versus Oale 17 Pro Max. A cikin wannan bidiyo zan muku bayani tsakanin M-Host 17 Pro Max da kuma Oale 17 Pro Max wanne ya kamata ka siya, sannan kuma zan sanar da ku wani abu guda ɗaya wanda ba ku sani ba game da wannan wayoyi. A haka za ku gan su ga sunan suna kama da iPhone, to wa ya faɗa muku cewa iPhone ne? To amma ku abu ɗaya, wannan wayoyi sun fi iPhone rashin kyau nake nufi. A taƙaice cikin wannan bidiyo zan faɗa muku abin da ya kamata ku sani game da waɗannan wayoyi, sai ku ga cewa ya kamata ku siye su ne ko kuma. Ku dai kun sani duk wanda zai sayi wannan waya za ku ganta da low price ne, akalla ko da sabo za ka siya ba ta kai 200,000 ba, wanda iPhone ya kasance ana sayar da ita ne 100,000. To a taƙaice cikin wannan bidiyo abin da nake son tabbatar muku, wannan wayoyi da kuke kallon su kamar su guda biyun nan kenan, M-Host 17 Pro Max da kuma Oale 17 Pro Max, wayoyi ne wanda suke kwafi ne, wanda kuma a taƙaitaccen bayani ne wanda zan muku, wayoyin da ake yin su kwafi na iPhone kenan 17 da kuma sauran kamfanonin wayoyi ma, to wannan kamfani biyun su ne suka fi shahara da yin waya kwafi. Shi yasa a cikin su ne na ga ya kamata a ce na yi muku bidiyo, wanda in dai mutum har waya kwafi zai siya to ba zai wuce biyun nan ba ya kamata a ce ya siya, ko M-Host 17 Pro Max ko Oale 17, wanda a cikin su guda biyu kuma zan faɗa bambancin su kenan a cikin wannan bidiyo. Mu shiga da ku. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, wannan waya M-Host 17 Pro Max kenan, wannan kuma ita ce Oale 17 Pro Max. To zan muku bayani akan su bambanci ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma kowanne zan yi bidiyo akan yadda take da abubuwanta daban-daban. In kuna so da za ku iya zuwa ku kalli wannan bidiyo. To a taƙaice a cikin tsakanin wannan biyun wanne ya kamata ka siya? To a cikin wannan bidiyo shine zan faɗa maka kowanne bambancinta da abin da take yi tsakanin su biyun kenan. Na ɗaya, idan kana son waya wanda ƙiranta ta yi kama da iPhone sosai, to shine za ka ɗauki M-Host 17 Pro Max. Idan ko kana son waya da take da ɗan riƙe caji ne haka, to za ka iya ɗaukan Oale 17 Pro Max. Oale ta fi M-Host riƙe caji, amma kuma M-Host ta fi Oale wajen kwafan design mai kyau kenan. Sannan na ɗaya, kyamara in dai ɓangaren hoto ne, Oale ta fi haske, ita kuma M-Host ta fi kyau wajen bidiyo. Sannan kuma in aka koma wajen ɓangaren software na cikin su kenan, to ɓangaren storage za ka ga cewa M-Host ta fi Oale 17. Sannan kuma a ciki, to a taƙaice dai wannan misali ina faɗa muku wannan bambance-bambancen abin da ya kamata ku yi cikin wannan bidiyo. A taƙaice cikin su biyun duka wanne ya kamata mutum ya siya. Kai tsaye gaskiya ba zan ce ga zaɓin da mutum guda ɗaya ne ya kamata siya ba, zan ɗan faɗa muku bambancin ne, wanda kuma na fara faɗa mana na ɗan ji wani dalili ya sa ran dakatar da bidiyo a nan, wanda dai a cikin bidiyo na biyu zan faɗa muku ma gabaki ɗaya matsalolin sayan kalan wannan waya ɗin, tunda wannan waya ɗin ya kasance kwafi ɗin wayoyi ne. Aƙalla in ka siye su, maimakon ka siye su ma gwara ka nemi waya Android ka siya, kasancewa Android kake rikewa in dai kai kana rike waya wajen yin aiki ne. Amma kuma kana son yin ƙarya da bagu ne, to a cikin wannan waya biyu za ka iya siyan ɗaya daga cikin su, duka suna kama da iPhone, amma M-Host ta fi kama da iPhone, wanda a taƙaice zan ce ita M-Host an kwafi iPhone ne ita kusan kaso 95 cikin 100, ita kuma Oale an kwafi iPhone ne kusan kaso 85 cikin 100. Amma sukan iya zuwa kaga ɗaya ɓangaren abu kaza wannan tafi, ɓangaren abu kaza kuma wannan tafi. A taƙaice dai kawai zan yi muku bidiyo kowanne ɗaɗɗaya faɗa muku abin da wannan tafi wannan da abin da wannan tafi wannan. Kowanne zan yi bidiyo ɗaɗɗaya akan iyaka abin da take da shi, wannan ma zan yi bidiyo akan iyaka abin da take da shi, sai ku duba a ciki ku ga wanne ne ya zaɓo. Na gode.